ni har abada daga soci nake furta sako na kijiya. Idan har da kauna so ya fi daɗin kwatanci, a sayin ake tsara gidan farai a wadace, a kirji na ke ce da ke muka dace. In na farka da safiya ke nake yin tunani, sambatu na ke cikin minti gami da sakwanni, kamar ba na sace ki na je can na ɓoye ki.